Iyah. Honorable rabo maji daɗin ka busa ne zaki baban yara buldozan aiki ɗan kare yaƙi koma kansilan ka busa a gaishe ka minority leader municipal area ga sarkin aiki dodon aiki mai kare aiki ɗanye kujeran marubuci na FCT Abuja PDP an gama kai ka fi cancanta dan kai ne ka dace muna roƙon rabbana ta'ala ya baka honorable rabo loki sakatare Aminu Badamsen ku ne sarkin waka dan komon gombe ni dai na gode ga honorable rabo loki bulldoza na aike maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasa ga honorable rabo loki bulldoza na aike maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasa ga honorable rabo loki bulldoza na aike maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasa ga honorable rabo loki bulldoza na aike maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasa ya Allah zul jalalu da fa mana ya wahabo da fa ya wahabo mai wakar mai gidanmu honorable rabo loki mai neman mukami a PDP ƙasar mu honorable rabo loki ba dan mu ba ba dan shi ba ya rabbi ka aka zamu wake garkuwan mu honorable rabo loki sannan ku ka bashi matsayin sakatare na jam'iyyar PDP Abuja ga honorable rabo loki bulldoza na aiki maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasa salli ala rasulu manzo na dan Amina Abba gunsu ummu honorable rabo loki kakan su Hassan Usaini ƴaƴa ne gunta Fadima Zara farar uwar mu honorable rabo loki Allahu ka kare nin ko dubin salatuka ga wanda muke kai kukan mu honorable rabo loki ka sanyo ashabu ka sanyo auliya ujinin manzo rasulu dan gatan Amina ga honorable rabo loki bulldoza na aiki maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasa ta baban yara a gaida bulldozan aiki sannan ka da kokari honorable rabo loki daɗin ka busa ga Badamsen waka na kuma ke yi maka tambari honorable rabo loki dan birnin Gombe ne da sakon da ka bani mai gida banki na ambato ba honorable rabo loki fatan da nake yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasa ta ka je mai gida daga honorable rabo loki bulldoza na aiki maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasa ga honorable rabo ya zo da shirinsa gaskiya ba mugun hali ba honorable rabo loki gashi da ilimi ga sani ga furjini ba zai zo shi da damuwa ba honorable rabo loki domin shi ya kware a duk aiki na rubutu ba zan gina ambato ba honorable rabo loki honorable rabo loki sakatare yake bida PDP Abuja FCT ƙasa ga honorable rabo loki bulldoza na aiki maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasa kun san masani na hanya shi ke jagoranci ba sai ma na faɗa ba honorable rabo loki PDP Abuja ku bashi ku jarraba shi ba za ku yi Allah wadai ba honorable rabo loki shi fa mutum ne mai mutane
zana aiki maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasar ta honorable rabo loki ya rike kansilan ka busa bai tangade ba honorable rabo loki shi ne minority leader can area council ban je wai ba honorable rabo loki sannan kuma mai fada cikawa aka ce da shi tok ando ban je wai ba honorable rabo loki ko ne ma kiran da yayi mini Abuja can na je ya mini kokari bai sani a damuwa ga honorable rabo loki bana don zana aiki maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasar ta mai son ci gaban ƙasa mai son ci gaban kanmu ba san zuciya ba honorable rabo loki duk da irin su yau ƙasar nan Najeriyar mu ba za mu yi ɗawainiya ba honorable rabo loki a ƙasar mu yanzu yunwa ta addabe mu ba a yi mana tausayi ba honorable rabo loki mun san lokacin ki PDP mun shagalta komai a ƙasar mu Allah bai zo mana da wuya ba ba mu sha wuya ga honorable rabo loki bana don zana aiki maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasar ta honorable rabo loki an shaidai shi gaskiya shi mai kokari ne honorable rabo loki na tuna lokacin da ya rike ka busa wada Allah shi mai gaskiya ne honorable rabo loki na tuna lokacin da yayi aiki wa kasar mu dole mu ce jarumi ne honorable rabo loki in ya rike marubuci na FCT Abuja sai an yaba kokarin shi da shi haziki ne kwarai iya ga honorable rabo loki bana don zana aiki maji daɗin ka busa mun gaida ubangidanmu fatan da muke yi ma ka zamto marubucin jam'iyyar PDP Abuja FCT ƙasar ta